ku yi maza ku danna subscribe, sa'annan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. A'a, waye jiya me kika fahimta game da Umar Hashim ne Da na fahimta, lallai Umar yana da wani dafa'i. Dafa'i ko? Bari zan da kanki. Ke kuma me ya faru da ke ne? Na yi wani mummuna mafarki ne a kanka. Ke dakata. Akan wa kika yi mummuna mafarki ni? Sai dai Umar Hashim. Kuma Umar Hashim kin san dai malami ne. Umar Hashim ka dure ka faɗa mata wannan al'azkar din da ake yayin da aka yi mummuna mafarki. Na san kai mutum ne mai ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi mummunan mafarki yayi tofi kamar yadda kika yi to Allah zai kiyaye shi daga wannan abu mara kyau da ya gani a cikin mummunan mafarki na. To kin ji ba? Daman na gaya miki ai Umar Hashim malami ne kuma ni tsatsan mutum ne mai gaskiya. Da alama na tuna maka da wani abu ko? Wannan zance ki hankali da alama kin tuna min wani amma bari zan da kanki. Ranke dade da Allah ki tashi wannan. Kin ji? Dan ya rawa wannan waka ta ku ta ibadan mu mu dai down sisi leni hala kori buruku yara bana ikawo lada. Kai dan ya ba wannan waka ta burke amma wai wace cuta ce mata kama ka coronavirus kai corona virus sai kin tona mana asiri ne. Dan Yaraba wannan tun wani tona asiri. Ko ka zo ka shafa mana kuma ka je can garin ku na Yaraba. Ka shafo da a can Ibadan kuma ka zo ka cira ka shafa mana. Sai kin nuna mana kabilanci. Kabilanci kuma ba